karfe 80 da gomiya wai karfe 99 agogon wato nan birnin tarayya Abuja, wanda ya daidai da karfe 8 da rabi wato a nan birnin Yamai da kuma Bamako da Wagadugu tarayyar IAS. Masu kallon mu da sauraron mu, ni ne naku shugaba Uban Gwamnati, dan jaridar da baya da albashi mai zaman kansa, matakaicin zango da'irar birnin Yamai da kewaye. To madalla, sai ku baje tuburkai masu kallon mu da sauraron mu domin jin cikakkun labaran duniya dalla-dalla. Za ku ji cewa an yi nasarar gano wani babban mutum hamshaki wanda ya kirkiro wata fasaha ba don komai ba saboda yin na mamurusu kafin dan uwa kanan alaramma magagin bacci na karfe 12 na dare tsakaninsa da matarsa. Hallaukar ku sha'afa, za ku ji cewa an yi nasarar gano wasu matasa da suka kirkiro wani yare mai saurin ɗauka cikin sauƙi, domin kuwa sanin sana'ar sani a sansanin saniyoyi ke sa a sa mai suna saniya. Ga rahoton namu cikakke. Za ku ji cewa an yi nasarar gano wata amarya wadda kamfanin Laban Nijar SA da kuma Tukunis da kuma me Solani gaba ɗaya a rankatakaf wani gari da ake ce ma Maraɗi. Kamfanin Laban sun yi matukar godiya tare da bata lambar yabo, domin kuwa labe-labe ba shi zai sa ai lamunin baiwa Laminu lambar layar yabo ba. Ita dai wannan amaryar sun yi alfahari da ita ne ba don komai ba saboda an saka ta lalle an kuma sa carkafolo kafin dan uwa kanan alaramma lalle. To madalla, anan muka zo bakin shirin namu na yau, sai kuma in ce muku wani mako ni da na rubuta na gabatar shugaba Uban Gwamnati, ɗan jaridar da bai da albashi wato mai zaman kansa. Wanda duk ya ji daɗin wannan labarin zai iya shiga a comment domin me muna karanta wasiƙun masu sauraron mu a kowane mako.